Assalamu alaikum jama'a, ga gida an samu a Gwazaye unguwar Liman. Gwazaye unguwar Liman. Yawwa, wannan gida mai kyau. Gida ne mai kyau, mai inganci, an yi shi sabo gashi nan. Kana saya za ka tare domin akwai jama'a a unguwar. Akwai mutane, ba wai jira za ka yi ba. Maganar wuta, maganar ruwa baka da matsala. Ita dama wannan unguwar ko da rijiya ka yi, so baka da matsalar ruwa. Yawwa, ba wai sai ka yi bohol ba. Yawwa, kuma baya ga wannan shine duk wanda yake ɗorayi yake cikin gari da sauransu, nan ɗin ya fi mashi kusa da shiga. Saboda akwai titin Tunga wanda aka gyara, in ka biyo shi direct daga titin zuwa nan babu nisa. Saboda haka duk wanda yake ɗorayi, Kuntau, ina ne da sauransu, shi wannan gida kusa yake da shi da sauran gurare na cikin gari. So masha Allahu, gida ɗaki uku ne da falo da kitchen da banɗaki. Yanzu za mu shiga ciki. Ga yanayin yanda location ɗin yake. Kana zuwa nan layi ne wanda zai fitar da kai babban titi na Tunga. Nan ma za ka wuce ka fita directly in ka bi nan. Sannan nan ma za ka bi. Sannan a shirye ake da in ka saya abu a kama shi haya. A yau ɗin nan ka saya, a yau ɗin nan za a baka kuɗin hayarsa. Yauwa. Misali yanzu wannan in ka saye shi a wannan unguwar, hayarsa zai kai kamar nawa? Aƙalla 400. Yauwa, aƙalla 400 za ka iya karɓar 400 a shekara kenan. So masha Allah, bari mu shiga ciki sai ka ga yadda yake ciki, sai ku ga yadda ciki yake. Nan in ka shigo akwai rijiya, sannan ga tsakar gida, sannan ga kuma banɗaki. Ga yadda yake banɗakin. Mu fara ta kansa, kun ga yadda yake? Yawwa, sannan sai muka juya haka, kun ga yadda bayan gidan yake. So rana ta ɗan kashe ido sosai, amma bari mu shiga ciki sai ku ga yadda kuma ciki yake. Ka amma yayi kyau. Nan ga falo, kun ga yadda yake. Yawa, shara ce da ba a yi ba. Da an yi shara za ku gani, ba wai wannan daɓe ba ne ba, tiles ne. Kun ga yadda yake falon. Su an tsaya an kashe wa gidan nan kuɗi gaskiya. Sannan ga ventilation, iska ko ta ina. Iska ko ta ina. Kun ga yadda yake. Yawwa, so akwai ɗakuna ga su guda biyu manya, kun gan su? Kun gan su? Da banɗaki ga shi yadda yake. Kun ga yadda yake? So gida ya yi kyau sosai ma kuwa. Ba wani guri da ke alamar nuna zuban ruwa. Yawwa. Sai ɗaya ɗakin shi ma, bari mu shiga, kun ga shi ma yadda yake. Ɗaki ne duka manya ne aka yi su. Mutane suka ce mana suna neman gida a ta yankin wannan unguwa. To ga gida an samu. Yawwa. Kafin wani ya sai ku zo ku yi da gaske. Sannan sai ga nan ventilation ne, gurin shan iska da security ɗinsa an yi masa. Yawwa. Sai nan ga kitchen ne, shi ma da tagarsa da sauransa. Yawwa. Sai nan ga shi ɗaya ɗakin ne. Dama mun ce muku manyan ɗakuna ne guda uku. Wannan gida ya zama zauna da iyalanka kenan. Yau ya zama zauna da iyalanka. Kuma manyan tagogi aka yi duka, ba wai ƙananu ba. Yawwa. Ba wai ƙananan tagogi aka yi wa gidan ba. Saboda haka ga wanda yake son wannan gidan, insha Allahu ba zai gagara ba. Za a mashi sauki, za a yi mashi kwashe-kwasha. Kawai a ce ɗauki an ban maka ne ba za a ce ba, amma za a yi maka sauƙin da iya abin da za a iya yi maka kenan. Yawwa, a yadda gidaje ke tsada, wannan gidan za a yi maka sauƙin da baka taɓa tsammani ba. Yawwa.